بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أمهاتي سيدة حميرة نانا عائشة رضي الله عنها. Wani sauti amma aiki duk masoyan annabi Sayyida Humaira mata a wurin ma'aiki ta ga Abubakar ce nana Aisha ba irinta. Bismillahirrahmanirrahim Allah mai yawa. Bismillahirrahmanirrahim Allah mai yawa. Sarkin da ya zama cikin mulki na sahi baya gajiyawa. Sarkin da ya zama a cikin mulki na sa baya gajiyawa. Kuma shi da ne yake yi tabaraka ba mai taimakawa. Wanda shi ne Ubangiji na samshi baya gushewa. Shi ne farkon da ƙarshen dukan komai Allahu Rabba. Bismillahirrahmanirrahim Allah mai yawa. Sarkin da ya zama cikin mulki na baya gajiyawa. Kuma shi da ne yake yi tabaraka ba mai taimakawa. Wanda shi ne Ubangiji na sam shi ba ya gushewa. Shi ne Salamu alaikum mai saurari. Iyalan sharifa ya wasu baba da abin da kai cewa kuma ga Islamic Studio suna suka ɗauki nauyin kawo maka wannan gaban manzon Allah cikin wannan sauti. Don haka mai saurari idan kana son irin wayannan kasa-kasai namu kai kokari ka sami ta hanyar don neman ƙarin bayani a buga nan ba waya 04 6 3 ka neme mu a gwamnati ka titin sai mai zuga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Ahmad Mahmud kenan mafificin magare ka kauna. Alai da dukan sahabbansa kai ga hada harshe hunana kamar Tijjani Jilani Barhama in ya shehu babba.
kayi dace kai Rabi'u da alama cikin lamarin ka fa kayi dace na ganka a zaune rashe a ɗakin Saudatu ta amince ka samu shiga gidan ma'aiki ya sa hankalinka kwance ba wani abu da zai yi wuyar samu a gare ka a ce karin gumi teku lambunka ko ba zai zama mai fari ba. Kai Rabi'u da alama cikin lamarin ka fa kayi dace na ganka a zaune rashe a ɗakin Saudatu ta amince ka samu shiga gidan ma'aiki shi ya sa hankalinka kwance ba wani abu da zai yi wuyar samu a gare ka a ce karin gwamnati lambun ka ko ba zai zama mai fari ba. Ka ganni a ɗakin Saudatu zaune rashe dan uwa ka ganni a ɗakin Saudatu zaune rashe tashi zanai in je can gurinsa amarya in kwashi taushe ka san ɗakin amare ka san ɗakin amare ba a raba shi da lashe-lashe ka san ɗakin amare ba a raba shi da lashe-lashe jama'a ku gaya wa nana jama'a ku gaya wa nana Rabi'u ne ya zo da tashe amma tashe na bege fa ba tashen yan yara zamba. Bari ka ganni a ɗakin Saudatu zaune rashe tashi zanai in je can gurinsa amarya in kwashi taushe ka san ɗakin amare ka san ɗakin amare ba a raba shi da lashe-lashe jama'a ku gaya wa nana jama'a ku gaya wa nana Rabi'u ne ya zo da tashe amma tashe na je gefe ba tashen yan yara zamba. Jama'a yirri nake ku tsaya mutane jama'a yirri nake ji yirri nake ji alama kusa akwai amare yirri nake ji alama kusa akwai amare da ku dangin uwar muminai na zo in taya kujere ya ku dangin uwar muminai na zo in taya kujere ga ɗan gudunmawar da na kawo baitoci farare ga ɗan gudunmawar da na kawo baitoci farare kai tubarkalla gwanin kamshi ɗakin wane turare kai kamshin nan na aljanna ne ba kamshin duniya ba ta tsoraira jama'a yirri nake ji alama kusa akwai amare yirri nake ji alama kusa akwai amare ya ku dangin uwar muminai na zo in taya kujere da gudunmawar baitoci da na kawo ɗan farare kai ɗan yankiwa ga gudunmawar
baitoci da na kawo ɗan farare mutane sai ku bar kalla gwanin kamshi ɗakin wane turare kai kamshin nan na aljanna ne ba kamshin duniya ba ɗakin mahira jama'a yau ga fadakin da ba a yi kamar ta dakuna ba mai dakin aiki jama'a yau ga fadakin da ba a yi kamar ta dakuna ba wannan dakin ko ka'aba ba ta fi shi a martaba ba hujja ku sani fa Allah tabaraka ba a ciki yake ba hujja ku sani fa Allahu Ka'aba ba a ciki yake ba wannan kwa rasuluna a ciki na ba haufi nike ba bakwancin Mustapha kwani ban ga kamar ta duniya ba jama'a yau ga fadakin da ba a yi kamar ta dakuna ba wannan daki ko ka'aba ba ta fi shi a martaba ba hujja ku sani fa Allahu Ka'aba ba a ciki yake ba wannan kwa rasuluna a ciki na ta ba hauke muke ba makwancin Mustapha kwani ban ga kamar ta duniya ba wani zai iya inkarin magana ta a cikin mutane wani zai iya inkarin magana ta a cikin mutane wanda duk ya da ni akan zancen nan dan rigima ne amma kuma ba mu yin jayayya zan masa tambaya ne shin wai ɗakin Ka'aba ta'ala na a cikin ta zaune shin wai ɗakin Ka'aba ta'ala na a cikin ta zaune in ka ce a ciki yake kaga kai ba mu'mini bane ba to Allah makani ka kai to Allah makani shi ko ɗakin Humaira ma'aiki na a cikin sakwanci shi ko ɗakin Humaira ma'aiki na a cikin sakwanci ɗakin Ka'aba da ɗahi Muhammadu waye babba zanci ɗakin Ka'aba da ɗahi Muhammadu waye babba zanci ɗakin Ka'abar da manzanmu ne daraja ta kasance in za ku tuna ai Ka'aba da ba mai tsarki ba ce ba shigowa ɗakin Humaira ma'aiki na a cikin sakwanci ɗakin Ka'aba da ɗahi ɗakin Ka'aba da ɗahi Muhammadu waye babba zance ɗakin Ka'abar da manzanmu ne daraja ta kasance in za ku tuna a da Ka'aba ba sarki ba ce ba Ka'aba ba ta samu tsarki ba sai da Rasulullah ya sauka. Ka'aba ba ta samu tsarki ba sai da Rasulullah ya sauka. Da ba komai cikin Ka'aba sai dai tsarin gumaka.
da ba komai cikin Ka'aba sai dai tsarin gumaka kafirai ne ba iyaka suke zaga ta suna ta hauka ka gane su maza da mata giya a hannunsu suna ta dirka wasu ma na rungumar mata don ba kunya suke ba a cikin wannan hali ne ya bayyana shi an kwansa hafsu a cikin wannan hali ya bayyana shi hangonsa hafsu masu yin bautar gumakan ga duk manzo na ya hana su sannan dukan gumakan da ke yi wa bauta ya buge su sannan kuma ya tsaya kan bautar Allah ya yi kiransu da aka tahi ya tsarkake Ka'aba ba ƙarya na ba. Kai saurare na lura ta ƙaran amsan tambayata. Mai saurare na lura ka ƙaran amsan tambayata. Ka'aba ita ce aljibla mafuskanta ta bauta ba a yin sa'ayi a duk duniya da dawafi sai an wanda sallah ba ta yiwu Ka'aba sai an fuskanci gunta sallah ba ta yiwu Ka'aba sai in an fuskanci gunta sallah ba ta yiwu Ka'aba sai an fuskanci gunta da ka kauce duban Ka'aba sallar ka ba ta yi kyau ba. Mata a wurin ma'aiki ta damu wa karshe ana Aisha wa irin saurari to ashe ka ba a kanta da Muhammadu ne daraja ta sama to ashe ka ba a kanta daraja da Muhammadu ne ta sama da fahimci da fata meji ka fahimci bayanin da nake ma masallacin Madina nan ne ɗakin Aisha gaya ma masallacin Madina nan ne ɗakin Aisha gaya ma mai saurare Humaira girman ɗakin ta nake gwada ma zan koma kan yabogunta don ni ba masani ba ne sai ga Humaira haka a wurin ma'aiki ta gawo a karshe ana Aisha ba irin ta Salamu alaikum ya Humaira ya sadiku maso ma'aiki Salamu alaikum ya Humaira ya sadiku maso ma'aiki Salamu alaikum ya Humaira ya sadiku maso ma'aiki Hadiman nan ne agunku ɗan Usman baba baranki shine ya taho da bege cikin baitoci in ziga ki domin matsayi na babanki sannan ga matsayin mijinki amarya dai irinki kuma ratu ba za a kuma ma saurare, ‘yar
abubakar nake yi wa baitoci don girmamawa yar abubakar nake yi wa baitoci don girmamawa amarya sannu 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 amarya sannu sannu ina gaishe kin na kumawa batun matsayin amarci gaba ɗaya ka fuke teburewa dan ke ɗaya ce ya aura dan ke ɗaya ce ya aura budurwa ɗabin yabawa sauran matansa duk 11 ga 'yan mata mai ba Nana Aisha duniyar nan ina wata amarya irinki Nana Aisha duniyar nan ina wata amarya irinki Kwarai dinkan amare Humairatu na ga suna kasanki Shi yasa na ga ya kamata in zo ni gurin neman su dinki Neman yarda ki nake yi kuma da yardar mijinki ya sani nake ta begen kira biyu har yau ban gaza ba sai da umarira sai da umarira rana na aisha sai da ni so nake ayyumin yadda an kai wa mutanen sai da ni so nake a yi mun yadda an kai wa mutanen habasha din nan da sun ka zo ƙofar gidanku da gangunan nan suna waƙe ma'aiki da kyan halinsa suna kiɗan nan manzo ya fito da duk iyalansa ciki har ke a sannan suna ƙarama tsawon ba zai kai ki kallon kiɗa ba sai dadi so nake haimun yadda an kai wa mutanen alfarma nake so sai dadi so nake haimun yadda an kai wa mutanen na habasha nan da suka zo kuka gidanku da zangunan nan habasha nan da suka zo kofar gidanku da zangunan nan suna wake ma'aiki da kyan halinsa suna kiɗan nan manzo ya fito da duk iyalansa ciki har ke a sannan suna ƙarama tsawon ba zai kai su kallon kiɗan ba Sake zai suka ce da manzo, sake zai suka ce Aisha, sake zai kika ce da manzo mijina ni sai ka daga ni. Sake zai kika ce da manzo mijina ni sai ka daga ni. Shi kwa manzo ya daga ki kika akan wuya za ka sani. Ya azaki akan wuya na kina kallo ai. Tun kaɗan sai ya ce miki hasbuki ya kuma da an ka jima sai ya ce miki ana ya isa akan nan kai ya isa ce kuma sai dan Allah dan jira ya ce miki ya isa ce kuma suka ce dan Allah dan jira ni ai ba su zama yin kitan ba kuma ni kallon ma bai yi shan ba sake zai
kika ce da manzo mijina ni sai ka daga ni ce da manzo mijina ni sai ka daga ni shi ko manzo ya daga shi kika ce akan wuya za ka sani ya azaki akan wuya nai kina kallo Aisha fulani ya hazbuki ya kuma da an kalma in yake miki hazbuki ya kuma kuka ce dan Allah dan jirani ai ba su zaman kiɗan ba kuma ni kalman ne bai ishan ba katarin nan na mutan habasha ni sai da ya sani kwalla katarin nan na mutan habasha ni sai da ya sani kwalla a ce ka taho da bege ma'aiki har ya fito ya kalla a ce ka taho da bege ma'aiki har ya fito ya kalla da a lokacin ina nan a take a nan zanya da kula ni da kwan zangunan ku in zan bawa a gare ku gida amma na san ma'aiki ba zai bar na waki ɗan kuren ba sai da a gaya wa manzo sai da a gaya wa manzo rabi'u ne mara darajar nan shi ne ya iso da tashe da baitoci da irin kiɗan nan na mutanen habasha wai shi ma nan wai kwaikwayon nan na mutanen habasha wai shi ma nan wai kwaikwayon nan sai da ke da ma'aiki a gani kamar yadda ka yi rannan wani rabo ne muka yi mai yabo wai dan usmanu ba tana karama ta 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 gata manzon Allah Humaira tana karama ta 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 gata domin matsayi da soyayya a wuyan ka azata dalili karama ke kawanta ba zai kai ba kai kirata a gani na rabi'u yau kuma tsufa ne zai hana ta a gani na rabi'u yau kuma tsufa ne zai hana ta taga tashi na ya taga tashi na ka dago ta yau ma dan Allah rabba manzon Allah Humaira tana karama ta daga gasa domin matsayi da soyayya a wuyanka ka azata dalili karama ce gawanta ba zai kai maka kirata a gani na rabi'u yau kuma tufa ne zai hana ta daga tashi na ka daga ta yau ma don Allah rayya
isarsa gare ka ubangiji na ya tsaya ko da hakan bai mai saurare ni da shi da nana ya tsaya ko da hakan bai ya saurare ni da shi da nana ya rasulallahi kai mun haka dan alfarmar amina ummin ka uwar iyaye amina dan alfallaba Allahu ka sa wa aiki ya yarda ya kalli irin kiɗana na yi tawassuli da shi da sifarsa gare ka ubangiji na ya gaya ko da sakan sai ya saurare ni da shi da nana ya gaya ko da sakan sai ya saurare ni da shi da nana ya rabu haka dan alfarmar amina min karuwar iyaye amina dan abadan lawawa daga jin wannan roƙo da kai an amsa shi ne daga jin wannan magiya da kai an amsa tashi ne yau da ta gaban ma'aiki da rana Aisha ita waki daga ka gaban ma'aiki da rana Aisha ita waki hanya ya dukan hijabai da kai ma'aiki babu leke hanya ya dukan hijabai da kai da ma'aiki babu leke zuciyar rafi yake nutsa annabi ne a gaban ki sake zuciyar rafi yake nutsa annabi ne bari sake da amince dai hudurin ma'aiki ba ƙarya ba ne ba daga jin magiyar nan da kake an amsa shi ne ke radi'u daga jin magiyar nan an amsa shi ne ke yau ga ka gaban ma'aiki da nana Aisha ita wake yau ga ka gaban ma'aiki da nana Aisha ita wake an yaya dukan hijabai da kai da ma'aiki babu leke zuciyar rabi'u ce da annabi ne da rika sake da amince dai hudurin ma'aiki ba dariya ba ce ba jama'a ku bi sannu jama'a ku bi sannu gidan rakwai makan zo farance yara ku bi sannu ku ja ni a sannu gidan da akwai maka zo farance wanda duk kaga ya zamo na to a gidan ga ya samu dace yarda ta ubangiji ba a samu sai in ya kasance mai gidan nan ya zamo wasu da kuma sai in ya amince ake samun kusanci da yarda gun Allah rahza an ran huraira yara ku bi sannu ku ja ni a sannu gidan da akwai maka zo barance wanda doka ga ya zamo na to a gidan ga ya samu dace yarda ta ubangiji ba a samu sai in ya kasance mai gidan nan ya zamo a da kuma sai in ya amince ake samun kusanci da yarda gun Allah rahma an ban huraira annabi Muhammad kenan jama'a kuma zuzzugunna jama'a kuma zuzzugunna gidan rahamar nan gidan ne jama'a kuma zuzzugunna jama'a kuma zuzzugunna gidan rahamar nan gidan ne
kuma dakata kaɗan baitoci za su yi mai iso ne kuma dakata kaɗan baitoci za su yi mai iso ne duk da cewa na sani a gurin nasaba ni ɗan gidan ne amma kuma na Aisha a yau na zo matsayin bara ne ba don haka ba da sai in ce ba sai an min iso ba jama'a kuma duk gidan rahamar nan gidan ne kuma dakata kaɗan baitoci za su yi min iso ne duk da cewa na sani a gurin nasaba ni ɗan gidan ne amma kuma na Aisha yau na zo matsayin bara ne ba don haka ba da sai in ce ba sai an min iso ba dan ma'aiki kimin duban jika da kaka nana Aisha dan ma'aiki kimin duban jika da kaka dan ni shagwaba kawai zan miki dakin kina zuwan sauka dan ni shagwaba kawai zan miki dakin kina zuwan sauka domin na lura darajojin dakin nan ba iyaka domin na lura darajojin dakin nan ba iyaka dakin da ya sami yarda ta Allah rahama ce ta sauka shi yasa dakin yake haske ba tare da fitila ba sai da Humaira da dai sa'a kikewa yana na Aisha da dai sa'a kike man Rabi'u mai begen ga taso da dai sa'a kike man Rabi'u mai begen ga taso zonan zauna gabana cikin nutsuwa shin me kake so na mai kyaba shagwabata na mai kyaba shagwabata amarya gaban kin na ji laso sai ne shiruwa kan nan kice faduman ko ne kake so sai ne shiruwa kan nan kice faduman ko ne kake so insha Allah zan baka shi ba tare da ka matsa ba za a kice ma Rabi'u mai begen ga taso sunan zauna gaba na cikin nutsuwa shan me kake so nan zan kyaba shagwabata nan zan kyaba shagwabata amarya gaban ki ina gilaso sai in yi shiruwa kan nan kice faduman ko me kake so insha Allah zan baka shi ba tare da ka matsa ba sannan mai madai wurin ɗan amina amarya baki laifi sannan mai madai wurin ɗan amina amarya baki laifi farkon zancen bukatu ki kai na gurin baban ki zaifi amma in mun ka je gun sana na Humaira to kai ke tafi ki zaya in yi gaisuwar nan kina nan dan garin wata laifi ki zaya in yi gaisuwar nan kina nan dan na tauta laifi mai laifi ko iri na bayatin kare Abubakar ba
yi gwanin ɗan amina amarya ba ki laifi farkon zancen bukatu ki kai ni gwanin baban ki zaifi amma in mun kaje gun sana na humairatu kake tafi ki zaya in yi gaisuwar nan kina nan dan na tafka laifi mai laifi ko irina ba zai tunkara abubakar Nana Aisha ta amince salamu alaikum ya masoyi Nana ta amince, Nana Aisha ta amince, salamu alaikum ya masoyi. Ya sayyidina Abubakar, Aisha ce ta yarda in yi. Sallama a gare ka dan girmamawa ka gaisuwa na yi. Yau dai alhamdulillah rabi'u na kare bulayi. Na zan kome na nema gaban sarki gobe zan rasa ba. Nana Aisha ta amince, salamu alaikum ya masoyi. Nana Aisha ta amince, salamu alaikum ya masoyi. Ya sayyiduna Abubakar, Aisha ce ta yarda in yi. Sallama a gare ka don girmamawa ga gaisuwa ina yi. Yau dai alhamdulillah rabi'u na kare bulayi. Na san ko me na nema gaban sarki ko ba zan rasa ba. Ya ban horaira. Na zo na zaman ka ya sayyadi sarki na zuga ka. Na zo na gaban ka ya sayyadi sarki na ya baka. Girman matsayin ka na tabbata a sahabbai ba irinka. Shi ya sa kullum nake ta ambatan ka kamar mai hauka-hauka. Ina buga tamburana ina waƙe kan na kiranka. Makirayin abuko da wuya ka gaba su yi karci gudunma. Cikin daga halitta kafa a cikin masoya domin na san cikin daga halitta kafa a cikin masoya na rasulullahi al-mustafa ahmad angon safiya kai ne Allah ya ba shugabanci to ni ko ta yaya kai ne Allah ya ba shugabanci to ni ko ta yaya ba zan maka tambura ba to ni ko ta yaya ba zan maka baituka in yabe ka bali mamun masoya tabbas a cikin masoya rasulu ba ayya abubakar ba duk mai kaunar ma'aiki hakika san baya da shayi duk mai kaunar ma'aiki hakika san baya da shayi in ka ga gare na shinshinar takalmi to daukan sarari in ka ga gare na shinshinar takalmi to daukan sarari ni dai na sarrafa ni dai na ai ba humaira ni dai babban bukata ta da nake gun wannan masoyi ni dai babban bukatar da nake gun wannan masoyi sayadi da na amince sayadi ka dai amince ka ban sirrin hukun nabi kana na mai raza ba ne wai ba dan ali bane dan ali na bane dan ali na bane kaunar ma'aiki hakika san baya da shayi
kaga kare yana shi na takalmi daukar sa zai ni dai babban bukatar da nake gun wannan masoyi sai dai ka dai amince ka ban sirrin hukun nabi kana na humaira da ba da dan hali na ban ba kaban domin ma'aiki dan isar da ubangiji na kaban domin ma'aiki dan isar da gurin ubangiji na abubakar ya shugaba na sai duna sabbi kaban domin ma'aiki dan isar da gurin ubangiji na sadiku ka bani riga da kauna ta da dan amina sadiku ka bani sirrin gadan kaunar ka da dan amina domin girman qur'anu littafi na ubangiji na sayyadi abubakar ni kalamin can sirri na kauna wannan sirrin yana gunka na san ko ba zan rasa ba mata a wurin ma'aiki yana abubakar ana aisha ra'iranta لا إله إلا الله ربنا سركي مرشن تراكي فرني ne ilahi dan uwa kada kai doyi faranye ne ilahi dan uwa kada kai zaki wani sauti ne da ke kunshe da ambatan matan ma'aiki duk masoyin annabi wajibi sautin ga ya sashi doki duk wanda ya kushe sautin ga ba san manzo yake ra. Assalamu alaikum mai saurari daga inda wannan kasa bai kare za mu ci gaba insha Allah da bayani akan auren sayyidina rasulullahi da na Aisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. mata a wurin ma'aiki daga abubakar ce na Aisha ba irinta bismillahir rahmanir rahim Allah mai iyawa bismillahir rahmanir rahim Allah mai iyawa sarkin da ya zama cikin mulki na sahi baya gajiyawa sarkin da ya zama a cikin mulki na sa baya gajiyawa kuma shi da ne yake yi tabaraka ba mai taimakawa wanzaje ne ubangiji na samshi baya gushewa shine farkon da ƙarshen dukan komai Allahu rahma bismillahir rahmanir rahim Allah mai yawa
sarkin da ya zama cikin mulki na baya gajiyawa kuma shi da ne yake yi tabaraka ba mai taimakawa wanzai je ne ubangiji na sam shi baya gushewa shi ne farko da ƙarshen dukan komai Allahu rabba salatin kamar adadi gundan amina Allah isa latin kamuran adadi gundan amina wannan da kawai wace dan da zamba wayan ka ubangijina Ahmad Mahmud kenan Ahmad Mahmud kenan mafificin magare ka kauna alai da dukan sabon sa kai ga hada harin kamar tijjani jilani barhama in ya shehu babba ya sai da humaira mata a wurin ma'aiki da ramuwa tarki da aisha irinta rabi'u da alama cikin lamarin ka fa kayi dace na ganka a zaune rashe a ɗakin saudatu ta amince ka samu shiga gidan ma'aiki shi yasa hankalinka kwance ba wani abu da zai yi wuyar samu a gare ka a ce karin gwamnati kulan ka ko ba zai zama mai fari ba alama cikin lamarin ka fa kayi dace na ganka a zaune rashe a ɗakin saudatu ta amince ka samu shiga gidan ma'aiki shi ya sa hankalin ka kwance ba wani abu da zai yi wuyar samu a gare ka a ce karin gwamnati kullum bin ka ko ba zai zama mai tsari ba ka ganni a ɗakin saudatu zaunara shi dan uwa ka ganni a ɗakin saudatu zaunara shi tashi zanai in je can gurinsa amarya in kwashi taushe ka san ɗakin amare ka san ɗakin amare ba a raba shi da lashe-lashe ka san ɗakin amare ba a raba shi da lashe-lashe jama'a ku gaya wa nana jama'a ku gaya wa nana rabi'u ne ya zo da tashe amma tashe na bege fa ba tashen yan yara zamba ka ganni a ɗakin saudatu zaunar ashe tashi zanai in je can gurinsa amarya in kwashi taushe ka san ɗakin amare ka san ɗakin amare ba a raba shi da lashe-lashe jama'a ku gaya wa nana jama'a ku gaya wa nana rabi'u ne ya zo da tashe amma tashe na bege fa ba tashen yan yara zamba
tsaya mutane jama'a yirri nake ji yirri nake ji alama kusa akwai amare yirri nake ji alama kusa akwai amare ya ku dangin uwar muminai na zo in taya kujere ya ku dangin uwar mu